mai gidan na ga dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Karya ne dun lalaci ne ga wanki na ma baki mun ba. Dubi zanin madiya koɗe kamar babara na sai mata shi ba. Wai ne kam yawa ya taɓa ka za ka katse sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmina. Saboda mugunta bariya wacan har igiyar guga kika kyale sai da ta shaƙe wuyan abuna. Dan Allah mai gida kyale ne akwai wani lissafi a gabana. Lissafin nan naki na banza tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina. Ai kai dan yin ba bakin ba ban ga mene zan zaga ba. Daga zuwa ga surutu duka watse min kajina. Ai dama haushin ki nake ji kin taba kushe karin hulana. Ki bani abinci na ni in ci bana san surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki a guna inda kin girka mini gwaza. Ni ma ba gwaza ce ba garin ma ba kai ka saya ba. Amma buhun nukan ainau ne ba a cikin kwarya kika kai ba. Dan Allah kalli miyan nan baba kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta tasha in sauyo. Karin aure ya kama ni sai na yi shi a wannan sati. In ka ga dama ka yi shi yanzu ai ba za na hana ka kayo ba. Ina kika samu kuɗaɗen nan ne in ce ba sata kika je ba. Babanmu ne ya aiko man so in yi sana'a ban nema ba. Dama kai ne niyyar baiwa amma yanzu ba zan wannan ba. Yanzu a ce dai mamar kaltumakin guje aikin samun lada. Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba. Dan Allah ka ji mun wani zance ku mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din in nema na ma lura tana da kusun bikin ga ko ba zancen ayi aure da ma ban mata alkawari ba. Dama ne can na sani ma in aure miji mai kushe abinci. A'a matsalar daga baki na ne ashe walla shi miyar sosai ba. Tun sawun farko da na kai shi na ce baki yau kauran magi ba. Ko ta yi daɗi ko bata yau ba. Azuma na so in sayo miki lalle canji na ɗin ne bai kai ba. Kamar lallen ka kawai ba na so ban tilasta ma ka saya ba. Ha in je in boye kuɗi na sannan in tafi dai surfe na. A ban min sulfa dan likitoci na faɗakarwa ba a san wahalar mai juna. Nemi kujera ke ya zaman ki kar da ki girgiza shalele na. Kina shi koyi zan yi da shi ba ke ba dan ni aikin samun lada ban dauke shi abun wasa ba. Amma bai kamata ka dinga mun haka idon kowa ba. Bai kamata ki zama a cikin mutane kina magana. Bai kamata a koda yaushe zuciyarka ta dinga zargina ba. Bai kamata zuciyarki ta zama kawa a wajen kawayenki ba. Ya kamata ka san menene alƙawari. Ya kamata ki dinga sanin muhimmanci da zai. Idan na yi aure da kai, zuciyata za ta kasance mai yawan alfahari. Aure da ke zai sa in ji tamkar wanda ake a cikin mai. Cika alƙawari yana zama tamkar haske ne na ƙudiri. Ki yi haƙuri da ni shine mafi alkhairi. Haka zalika zaman aure da ni gwamma a cikin kabari. Ka iya tsara kalamai, hakan na sawa in ji na ƙara ƙaunarka. A'a Allah, na wani wasu ba. Ya sarki sarki, ai ya sarki sarki, ai ya sarki sarki, ai ya sarki sarki. Ya sarki na, ya sarki na. Wai Allah! Ya sarki sarki, ai ya sarki sarki, ai ya sarki sarki.